ya tabbata cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam annabi yake cewa la tahasad wala tanajish wala tabaghad wala tadaba wa kunu ibadallahi ikwana annabi yace kar ku dinga hasada wa junanku yana daga cikin mummunan manyan halaye na mugaye shine hasada hasada daga lokacin da kaji zuciyarka ta fara sosawa akan wata ni'ima da Allah ya ma wani to ka gaggauta tuba da komawa zuwa ga Allah wannan abun da ka fara ji a ranka karshe zai iya haramta maka lahirar daga lokacin da kaji ka san wani yadda muke zaunan nan ko wani ne zai yi magana ransa na baci bai so ya ji muryan wani inda wani zai daga hannu yayin tambaya daga hannun da zai yi tambayar da zai yi shi sai ya bashi haushi kuma shi ma bai san me yi mishi ba shi ma bai san me yi mishi ba yana faruwa ko bai faruwa la ta hasad annabi ya ce kar ku ji mutunan ku hasad duk wanda kaga wata ni'ima tattare da shi kai addu'a da fatan alkai duk abinda kaji a ranka kar ka biye mu wannan abu hasada tana daga cikin halaye manya-manya na mugaye duk wanda ya sarkafu da wannan cuta ta hasada to wanda yake ma hasadan zai iya a yau yaji za a kashe shi kuma yayi murna da shirye za a kashe shi idan abun ya kai matuka zai iya ya sa hannu a kashe shi annabi ya ce la tahasadu wa la tanajish an najish shine loba dan uwanka malamai suka ce kaya ne za a mai farashi sai ka zo ka ƙara farashin da gangan don ka loba customer ko ka loba mai kaya abun ya kamata farashin sa naira 10,000 ne sai ka zo ka taya 10,000 ba kuma ka zo da niyan saya bane shi mai kaya idan ya ji an taya 10,000 duk wanda ya zo ba zai sayar mishi 10,000 ba kai kuma dama ba sayan ka zo ba mugunta ce kawai duk wanda ya zo kan kayan zai ce mishi ai 10,000 ma aka taya ko kuma ka taya 10,000 don ka loba wanda zai zo ya saya yin haka mugunta ne ko ba mugunta ba ne